farko sunana Salisu Muhammad Lawal. An haife ni a garin Rano, wata unguwa farkon garin Rano wanda ake kira da Yadi, da guri ne na ma'aikata. Mahaifinmu yana zaune a cikin kwatas ɗin. An haife ni a cikin wannan kwatas a shekara ta 1982, 1982. An haife ni 6 ga watan 8. Bayan an haife ni a wannan gari na Rano, to mahaifina bayan na yi shekara 3 sai muka dawo nan unguwa 3, asalin main house ɗin su kenan. A nan na taso na yi ƙuruciyata, a nan na yi firamare a unguwa 3 a gidan gona Special Primary School. Na shiga makaranta ina ɗan shekara 9, 1991 aka sani a firamare. Lokacin na yi shekara 9, dalili kuwa shine an ce mu jira za a haɗa mu da waɗansu a saka mu. Ƙa'ida ana saka mu ne a shekara 7 yayyina, amma ni an sa ni ina ɗan shekara 9. Bayan nan na gama firamare a gidan gona, na tafi secondary school ta Tarauni. A nan ne na gama secondary school ɗina. Gaskiya ne. To lokacin an sa ni da wayona, kaga yaro yana shekara 9, saɓanin sauran ragowar yara za a ga wani shekarunsu ma bai kai ba, yana da girman jiki. To gaskiya irin wannan ƙalubalen, saboda da girma na, idan ina shiga ban fi shekara 2 ba, aka bani matsayin monitor na ajinmu. Saboda wasu kamar dai da mu zaɓe ake yi, ƙoƙarinka ba girma ba ne ma gaskiya. Wanda ya fi ƙoƙari a cikin maza shi ake bawa ya zama shi ne monitor. To abin da ya jawo aka yi zaɓe a ajinmu kenan, ni na kasance ni ne monitor bayan muna firamare 3 kenan. Tun daga nan kuma har na gama firamare a matsayin monitor na gama firamare. Ban samu wani ƙalubale ba sakamakon ni ban je da ƙarancin shekaru, ko kuma dama a gida dai duk muna tare da yayyinmu ne. Duk irin wasa da ake yi tare da yayyinmu muke yi. Irin wannan ƙalubalen na yarintar makaranta gaskiya ban fuskance shi sosai ba. Bayan na gama firamare 1996, kai tsaye mun yi jarabawa. To a gidanmu sai aka ce ba a so mu yi boarding school, ni da ƙanina. Sai aka ce lallai makaranta za a neman mana ta day. Sakamakon wasu dalilansu da suka kawo su iyayenmu kenan da yayyinmu, sai aka ce ba za a kai mu boarding school ba, gara a haƙura da waccan makaranta a nemi transfer. Sai aka neman mana makarantar secondary Tarauni. So a nan na yi secondary Tarauni. Na fara 1996-97 to har zuwa 2002 kenan. A irin wannan ƙalubalen ne kuma ka san lokacin shekaru girma, yaro ya fara girma, kana haɗuwa da wasu dalilai, kana zuwa yau gobe har na kai wani mataki da muka daina zuwa ma makarantar, an tura mu tafi. Abu da yaro ne, lokacin an fara harkar ƙwallon ƙafa. Bal gaskiya ita ta ɗan sa na bar makaranta. Domin ina ganin ina club, ana saka ni muna club a lokacin. To idan baka je training ba za a saka ka ba. Wannan dalilin ya sa na daina zuwa makarantar secondary. Ina junior school, amma bayan daga nan aka mayar da ni na kuma guduwa. Ka san abinka dai da yaro. Daga nan dai haka muka yi ta yi har ƙarshe dai Allah ya sa aka yi nasara, aka kammala. Bayan wannan 2000, kafin 2002 gama secondary kenan, mahaifinmu Allah ya ji ƙansa, shi ya fahimce ni. Ba wai ƙoƙari ne bayan da shi ko karatu ko rubutu ban iya ba, duk na iya. Amma Allah ya bani wata basira ta duk abin da ka koya min ina da saurin iyawa. Sai ya fahimci cewa ni rayuwata gyara ya sa ni a hanya, bai san yadda rayuwa za ta kasance ba. Don yakan ja ni a jiki sosai. Bayan nan sai ya ɗauke ni ya fara zuwa aiki da ni. Na je da shi mun yi wani aiki da shi a wani gari, wani ƙauye ne. Muka yi kwanan mu 6 ba na mantawa. Shi ne tafiyata ta farko da na bar gida. A nan gurin shi ne daga ni sai shi, sai yake ta karanta min rayuwa, yake nuna min cewa ita rayuwa yadda take haƙuri ne. Ka yi haƙuri, ka tsaya inda Allah ya ajiye ka. Ba wai abin da kake so lallai sai ka same shi lokacin da kake so ba. Amma duk abin da kake yi, kamar yanzu wannan abin da yake nuna min kenan, yi haƙuri in riƙe shi. Abinka da yaro sai nake ganin cewa haka ne, amma kuma hankalina yana tafiya can zuwa wani gurin.
zan dinga kallon wasu suna ban sha'awa, wasu suna burge ni, ina so in zama su, amma ban je hanyar ba. Hanyar da yake so ya ɗora ni shine ni ma in zauna da ƙafata. Cikin ikon Allah dai baya daga wannan tafiyar da muka yi da shi na wannan kwana 6, a na 7 muka dawo gida, na iya duk irin aikin, ya koya min da shi. Bayan nan muna zuwa sai je duk inda aka kira shi sai ce in je ni ne mai yin wannan aikin. Construction company ne, irin ana aikin hanya, aiki ne na hanya, muna yin tituna ne, shi ne abin da muke yi. To daga nan Jigawa na yi shekara kusan 2 a Jigawa kenan, sai aka yi mana transfer sai muka dawo Kano da wannan kamfani kenan da na fara aiki da shi. Shine wannan kamfanin da ake ce mishi, yanzu babu shi gaskiya, mai kamfanin ma Allah ya ji kansa ya rasu. Bayan nan kuma to da na zo nan a 2006-7 na dawo Kano. Daga nan kuma sai na tsinci kaina a wani gurin aikin daban, ba wannan kamfanin ba. Wani kamfanin ma sai na je sai na tsinci kaina ba kuma a arewa ba a nan ba, na tsinci kaina a kudu. A wannan lokacin na samu canjin rayuwa da ƙalubale da yawa na wurin zamantakewa da mu'amala ta mutane. A nan na saba rayuwa duk inda zan je zan ga maza ne, can kuma da na je sai na ga a rayuwa ake yi maza da mata, kuma ni gani yaro da ƙarancin shekaru. To gaskiya na fuskanci dai ƙalubale sosai a wannan lokacin. To gaskiya ne wannan ƙalubale ne, duk da dai ba mu da lokaci ne, shirin ne a taƙaice. Bayan komawa ta Jigawa, ƙalubalen da na fuskanta shine ni kaɗai ni ne ƙaramin yaro a ciki. Yawanci duk iyayena ne, wasu sa'annin mahaifina, wasu ma sun girmi mahaifina. To abinka ka san da aikin kamfani, amma a haka su suna ja na a jiki, ni kuma ina jin nauyin zama da su. Amma a haka cikin ikon Allah, saboda yanayin jana da suke a jikinsu, a nan ma sai na fahimci cewa in zauna da su ɗin. A wannan rayuwar da na yi da su shine mun rayu tsawon shekara kusan 2 ne, to kaga an riga an zama ɗaya. A lokacin wani abun tun da farkon ka zama mai 'yancin kanka ne a matsayin ma'aikaci, kuma su tun shekara tun kan a haife ni ma suna yin aikin. To a nan lokacin sai na fahimci cewa wani abun ma dole sai na tsaya na zauna a gabansu na tambaye su sannan za su koya min, kuma cikin ikon Allah haka aka yi. Wani abun zan tambaya, wani abun kuma a nuna min a ce ga yadda ake yin sa, in ce to masha Allah. To gaskiya gurin kwana ban samu matsalarsa ba, domin gida ne aka kama mana haya, kuma na gaya ma duk iyayena ne, ni ne yaro mafi ƙarancin shekaru a ciki. Saboda haka wasu ma an haɗa mutum 2 ɗaki ɗaya, mutum 2 ɗaki ɗaya. To kuma ka san abu na ma'aikata, kowa da abun kwana, katifa ce da abubuwan wanka, gidanmu da janareto. Kamar ina gida dai ban samu ƙalubale gurin kwanciya ba, sai a gurin abinci ne na samu ƙalubale. Kasancewar ban saba cin kowane abinci a wannan lokacin ba, gani ina yaro kullum ina gida, sai na tsinci kaina inda abinci sai dai in siya, don a lokacin ko dafa abinci ban iya ba, sai dai in siya abinci. To abincin kuma su gashi na tsinci kaina a wani ƙauye ne irin wannan, ba na shan koko, ni kuma nakan ci a lokacin sai shayi. To ni kuma ban cika son shan shayi, kuma gashi muna aiki a rana, aikin wahala irin wannan, dole dai sai ka nemi abinci. To sai na koma ƙalubalen na samu na abinci kenan, babu abinci, sai na koma ina siyan fura. Ina ganin cewa ita ce abin da zan iya ci da safe, in sha da rana, da daddare ma kuma ba tare da ta min illa a jikina ba. To na yi kusan shekara 2 a nan, na dawo na tafi 2004-2005 kenan ina ga, na dawo Kano 2006-2007 na dawo Kano da wannan kamfanin dai. An ba mu wani aiki a can hanyar Larabar Abasawa. Muna cikin wannan aikin, to sai wani kamfanin ma a lokacin suka kira ni, na je ne musu aiki. Ina ma aiki ana, amma dai na nemi uzuri cewa zan yi tafiya. To da na je na gwada wannan kuma sai na ga cewa ashe nan ma ni a takure nake, ashe zan iya zama mai 'yanci. Duk da haka dai haka bata samu nasarar na sami 'yanci na ba, sai na faɗa wani kamfanin. A nan ne kuma shi a wannan kamfanin ban tsinci kaina a ko'ina ba sai a kudancin Najeriya. Shi ma wannan wani abu ne mai zaman kansa da na rayuwa a nan kudu kenan. Na je ƙasar Cross River. Gaskiya ne abubuwa da yawa sun faru
amma akwai wani abu guda ɗaya ne da ba zan iya mantawa da shi ba, amma na tsinci kaina ban taɓa zuwa ba. Na tsinci kaina inda za ka yi magana da mutum shi bai iya yarenka ba, bai san ma me kake cewa ba, sai dai ku yi da wani yaren. Wasu kuma yaren turancin ma ba su iya ba in ba yarensu ba. Kuma cikin ikon Allah haka dai har ma zamantakewar mu bayan wannan ƙalubalen, wasu wanda muke iya magana za ka yi musu magana da turanci za su ji, za ku yi magana. Wasu kuma sun zo kamar irin wanda ba su yi karatu ko wanda suke a ƙauye, nakan je ƙauye saboda yanayin aikinmu ƙauye muke shiga. Aka ce irin burokin ɗin ma wasu ba su iya ba. To a nan ne wani ikon Allah na haɗu da wani tsohon mutum, yana jina na ya Hausa ya kira ni ya ce zo nan ɗana. Ni ma sai abin ya ban mamaki, ga shi dattijo ne amma kuma ya min Hausa yadda ka san a nan muke tare da shi a garin Kano. Sai ce ɗana zo. Farkon abin da ya fara min tayi da shi shine wai kana shan farin ruwa? Sai dai dariya na ce baba ba na sha. Na gode baba. Baba nake ce masa. Shi kuma wannan kalmar sai ta mai daɗi, sai kira ni ya zaunar da ni a kusa da shi. Sai ce min zauna ɗana, sai fara bani tarihin rayuwarsa. Shi ya yi aiki ne da Federal Government Ministry na manta, amma ya zauna a Jos, a Kaduna, a Maiduguri, ya yi ritaya ma da aiki. Ya kirawo iyalinsa gaba ɗaya, matansa 3 da 'ya'yansa maza da mata wanda suke nan a lokacin gaba ɗaya tara su, ya ce mun su zo. Wannan shi ma ɗana ne, abin da ya gabatar da ni a gurin su kenan. Shi ya zo daga Kano ne, gashi shi ne ce mun, ya nuna min wata a cikinsu ya ce ta ɗan iya Hausa. Sai ta ce sannu, wannan shi ma na yi dariya. Ta ce iya abin da ta iya kenan, ta faɗa min da wani yaren da Turanci ta ce iya abin da ta iya kenan. Sannu ina kwana, iya abin da ta iya kenan. To gaskiya wannan dattijo ya shi ba musulmi ba amma ya ma'amalance ni ma'amala mai kyau. Don bayan ya tara iyalansa gaba ɗaya ya gabatar da ni a gurinsu, sai ya bani, gidansa akwai lambu. Duk irin abin da ka sani na kayan marmari ba irinmu ba ne nan a gidansa. Lambu ne wanda gidansa baya dutse ne, ruwa ne yake kwaranyowa, abin sha'awa. A jikin gurin ruwan da yake tafiya ya yi lambunsa. Ya tara su ya kuma ce musu duk abin da nake so a nan idan na shigo kar wanda ya mun magana. Kuma cikin ikon Allah wani abin ba sai dai su tsinko su kawo mun, don ayaba ko kwakwa ko fiya ko koko, a lokacin na taɓa shan koko ma na gani. Hatta goro ma har sai da ya bani itacen goro ya ce in to da shi arewa yana yi in shuka. Goro a kwansansa yake ciro min ya bani idan zan taho gida. Gaskiya na ji daɗin kasancewa da wannan bawan Allah sosai. Sai kuma abu na farko da na manta ban faɗa ba a rayuwata da na fara riska a nan garin da muka je na farko, abunka da baki mu 'yan arewa sai da aka kirawo mu aka kai mu gurin sarki garin, aka gabatar da mu. Ya taro manya-manyan garin ya gabatar da mu a gurin, ya ce waɗannan baki ne sun zo aiki saboda haka kar ya ji kar ya gani. Shi a garin wai ana cin mutane, mu ba mu sani ba. Sai aka ba mu iyaka, aka ce duk uzurin da za ka yi a nan kar ka wuce 2 kilomita. Ka yi duk abin da za ka yi, amma in ka wuce kilomita 2 da garin, duk abin da ya same ka wannan kai ne ka janyo wa kanka. Iyakar da aka ba mu kenan, saboda haka duk iya abin da zani ba ma barin cikin gari. Gaskiya wannan abin da farko ya tsorata ni, bayan kuma mun saba da su sai ya kasance su faɗa ma ba sa yi. Balantana su yi da baƙo, don an yi doka mai tsauri idan mutum ya faɗa za a ɗaure su, su nuna a rana sannan a ci tarar su ko akuya ko su ba da kuɗi. Kira da zan yi ga 'yan uwa matasa kamar irina, bayan dai zama na a nan na tsinci kaina kuma a wasu garuruwan ma a can kudin, kamar na zauna Cross River, Enugu, Akwa Ibom da ma jihar da take nan kusa da gurin. Gaskiya na raya a gurin. Wasu garuruwan idan ka je to ƙalubalen shine kana matashi za ka haɗu da abubuwa da yawan gaske. To shine gaskiya duk inda za ka je ka ji tsoron Allah, ka sa Allah a ranka, kar ka biyo son zuciyarka. Domin ita zuciya za ta sa ka ne ka yi abu na sakan ɗaya, amma har ka mutu kana da na sanin abin da ka aikata. Gaskiya ina ba 'yan uwana ne matasa da su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, sa Allah a ransu, kar su sake su biyo son zuciyarsu akan duk abin da za su aikata, ko ma akan menene. Insha Allah kuma Allah zai taimake ka.